mai matsayin duka annabi mai kai kowa na ci gari mai bawa kowa annabi majinginar dukkan alami majingina sayyidul bashari ka gani kai mana annabina komina ka annabina na gane fesu annabina gayin gatan ka sayyari ka gida da san ka mutu dafa isha da gauci abin yabo ka bani sirrin yaban kama da zuba maka rasulina majingina sayyidul bashari abin bada kuma annabi asalin kowa kuma annabi mafitar kowa annabi kai komi aka ce sai da kai ne a komin rasulina kai ne ka bani habibina babu kai babu rayuwa a duniya kai ne da gari a lahira kai ne da gari birnin ka ya fita mai hankali ya dinga misali shi ka ba mu kai ɗaya ne namu ne kai ne abin su habibina wani ya je muka kai mishi ne duk wanda ya zo ba shi gari shi mai rabo shi ke da gari marar rabo ba zai da gari ba na mai ne sirrin duka ne na kai wa kuma shi ke rabo mai ba hawa kowa ya ci gari a ko'ina kuma annabi ne mun kasa gane annabi ne ko'ina shi ne da gari a ko'ina wai ga ka ake mun kasa gane annabi ne duk inda za mu kana nan da mu kana taba mu kariyarka kana ta yi mu albashari ya muka kai rasulallah kana ina ya albashari da shaya kowa annabi ne kamar mu kai mana shugaba a ɗan amina rasulallah babu irin ka rasulallah ba kalar ka rasulallah kadai ka zo kuma ga gari sannan ka zo kowa ya gari suna ta maye ga bashari ka zo ka haska ka a ko'ina ka ba mu ilimi rasulallah ka share kowa habibina waɗansu su ne masu rabo waɗanda sun karike bashari duk wanda ya bara albashari shi zai ya shata azabar nan wayo haji da gari ka bani madarar so ta gaba ka mana komi albashari mai rauni na kira bashari sai na cikin tekun zai ka zane kai ne mai komi ka gaini kai mai annabi ne ba irin ka ko'ina ba za a duba rasulallah girman ka ya fita da hankali kana ma kowa mai san da kai ba waɗansu sun san ba bashari waɗansu sun ba ka damu kai mu bashari duk jama'a duka mun ci gaba mun samu mun zo bashari kafin ko musulmi ba mun ci gaba kai ne da gari kai kake mu kuma san ka ba a zahiri ko kowaɗi kana da aiki a ko'ina domin mene ya mutu ta ba Allah ya saka ma shugaba Allah ya saka ma shugaba abinda ya yi mu ya gari abinda ya yi mu ya fi lissafi ko godiya ba ta da waje ina take to ina ake annabi shi
tijjani mai jilani da barhama yau zamani na ta nuna gani ba ku gane albashari waɗanda ke da rabin sun samu manzo albashari annabi kai ne musu dafa annabi kai ne shugaba ka ba mu madarar su bashari gasa gane ka mai gida ka hatuka kamun hanyar ka ɗan daure ma hanyar ka dukan wani Rasulullah kar ya shiga birniya ka zazzara kai ne na gari a zuciya ka kai na sani ka bar ni kai ne ya bashari majingina kuma nabi majingina sayyidul bashari majingina kairul anbiya annabi ya Rasulullah sai da shi ne mamu na Fatima da Usainin nan da Hassan da Ummun nan da Ali da shaida mama kai nake so kai zanni ka bani kai mini ya mamu Asin Allah ka yi gaba wala ya samu kana bashari ina ta rufon ka ba ka kara mun ka daga ni gurin ka zalibin ka Rasulullah me gida kai ne ko ne bana da kai mini ya bashari rabba mamakon salati ga sayyidin Rasulullah da ahalinsa da dukkanin sahabu tare da shehannai da shaidin jani da biyani da barhama